ma na rasu gidan kan kadan musa Allah wallahi an Allah da ina da za a rantsar da abba kuma bi izinin Allah ka gane ko ranar da aka rantsar da abba na rantse da Allah abincin gidana ma yana fito da gida raba Allah wallahi in ban musu Allah da duk wannan noman da ne na rantse da Allah ya raba shi yadda mutum wannan muradi aka rika raba mana martina muranda a banza haka in za a rantsar da abu wallahi haka za a rika rabar da martina wanda bai taba yan martina yanzu ka ganin nan martina wallahi ya asibiti aka rubuta mu da gona da martina ya likita ne ya rubuto mu ita ka ya guda uku da karna 11 a wannan mulkin mai gida likita ya ce kai da ita kuna bukatar ruwa likita ya ce ita za ta ya leda uku ice ko kai kuma ba nace ni kuma ba yace ai kai ka ci uwan leda kamar ba a ciniki a kantin kwari kenan a mai gida ce a kwari don ya dai an faɗi rauni ya kawai wani abu su mu amma yanzu maganar da ake wallahi wallahi ya dora ni akan hanya mai kyau kuma alhamdulillah duk mutumin da yi maka hanya in kai ma budurci wallahi tun kafin duniya ta watsa sai ka ga ƙaryarka idan haka ali wallahi ko wuta yake wada sai na faɗi na san Allah da za ta ga masanyi yauwa kamar yadda kwankwasiya take amana to ni ma haka dan amana duk mutumin da ya mun rana ina sanadi domin na kai shekara 30 a kwari ina kwarmiya mutane ma mahaukaci suke ɗauka ta domin ni abin da nake kokari in ga na rufa iyali na in ga na rufa kai na asiri to amma wasu a mahaukaci suke ɗauka ta to yin tafi a mahaukacin yauwa yanzu ka san ai kai ka san garin wallahi lokacin ka ina da mace akwai sunanta abba dan ta abba yau kuma sunanta Abdullahi kaga yi wacce ya ba su sunan Abdullahi ga ba suka rage kowace tana so dan ta yi to amma ni ina wayan abba uwar abba wallahi aka ce wani ya ci zabe hasala guriyar nake sai a ce wani ya ci zabe wallahi ai kai ka san mai kara to ni kadai ne suka zo suka kewaye gidana dan uban ka abba ya zo ya ce ka nace Allah ne zai ce ka wallahi da man gidana kai hanya 5 sai nasara ne gona wallahi dai mutum ji suka zo su yi an bar dai an bar dai billahi ai kai ka san mai kara gida saboda mu muna da wani ciyaman wanda yake aji ba wai bukatar sa iraya mutane ba ta bakin ka akwai wani komedi da kai kace da mutum ya koya ma ya rika kamo ma kifi kana ci saboda gata gare koya ma kamo kifi har yanzu na rike wannan abin to mu ciyaman da aka yi namu ne ya karau an gata yara an sai musu mota an kai su maka an gina musu gidaje yanzu suna nan sun zama abin tausayi ba sana'a ba karatu ba aikin yi sai sace-sace wani ya koma bumburutun ya ƙare ya dawo sace-sace ga hinan abin dai ga hinan alalaci to mu gwamnatin ka yi sa muke kaunar gwamnatin ka za ka kafa mutum ka nema masa ilimi zuciya ɗaya kuma sannan bayan haka mutum za ka yi masa hanyar da har abada yanzu ka garzali Obasanjo naka kaga abokina ne akwai tun da Allah ya sa garzali shigo tafiyar ka yanzu ya bakwar mu amma yanzu kai ma fa an fara kuka da kai yanzu ka kullun da sai ka zo kofar shago na kwarai ku a yano na baka buhu da waya amma yanzu ran nan ina ma magana kana wai ka kwashe wai ya kwashe yanzu baya mun magana ba wannan al'ator dan yi ma zuci da zuciya kun kwata ce ina ta hauka yazo ya dauke ni yace ya girge ba ku daina haukan nan suna baka 50 100 gara ka zo a bude ma yuti ni ba san da yake ba nake wallahi na ta abinci ne ya ga ita ya girge ba abinci ba ne yuti wallahi ba san me yuti ba ya sai mun waya ka ganta na billahi la ilaha illa Allah ya sai mun wannan ba sani ba ba dan ki iya ba da ba a ganta
ban taba yin waya ba wallahi Ali ya sai mun wayar na ka ganta ya yi komin da ita yace ya ki girbo yanzu kamar kai kana kwari nace kwaramniya ne kamar kai yanzu kana kwari ba ka da waya nace to ya zan yi to yanzu zamu dora ka akan hanya to yanzu zuciya wallahi wannan zuciyarsa irin ta dan Musa ce duk yan wasan Hausan nan suna gani nake ta hauka ba su dauko ni ba yanzu kuma da suka ga Aliya mai da ni mutum sannan su ma suke kira na nace wallahi ba za ni ba wai rarara yana neman ka nace ko ba rarara ba in ma ka mai ne yake neman to haka zuciyar dan Musa take dan Musa ba yi da mugunta Allah ya gani kuma zuciyarsa manzon Allah ya ce a jikin dan adam abu ɗayan ya gyaru komai ya gyaru zuciya ce zuciyar dan Musa ce mai kyau magana ɗaya ga alƙawari dan Musa ya goya mutane amma mutanen da ya goya wasu sun ci amana amma za su ga ƙarshen su bismillah domin sai ka ci amana amana za ta ci yawwa kuma manzo Allah ya ce mutum ko zai ci amana ka goya shi ka gama da shi yanzu kamar ni ne da Ali in na ci amana sa wallahi sai Allah ya kama ni to dan Musa alhamdulillah ubangiji Allah ya bayi kasar nan Allah ya bayi Najeriya Allah ya sa muna raya zai rike kasar nan ubangiji Allah ya sa duk mutanen da suke gurin nan Allah ya sa muna raya dan Musa zai rike kasar nan dan yanzu ba mu da wani jagora a Najeriya irin dan Musa shi ne dattijo yanzu wancan dattijon buri yayi ƙarya kai ka ce fa in aka saci ƙuri'a a harbe mutum to kuma yanzu gashi Kano me aka yi mana kaga ka kare ta kanka kai ka ce aka saki kuri'a a harkar to yanzu ga kai ji ba ya haya kanka wato ya fada kan kuma kuwa kake ji ba wata hoton da ka shi inda ka shi ka zani kan mu za ka zani ma ka zani ina yaro makwarara nake yi ya ga guri kamar ya a wani magana ya ce kwaram ya billahi kaza Allah dan buran wani rabin dan buran don zo daga ubangiji Allah kara ma lafiya yadda kake da daukaka a duniya wallahi ka gode wa Allah tun daga yi mulki suke amma jama'a ta kace mulkin suke amma kai jama'a ta kace duk inda ka je da jar hula ko ma'aikaci ne wallahi ya daga ma kafa dan ubansa ko ma'aikaci ne domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah yana son ka wallahi mutane ma sai su so ka amma in Allah baya son ka wallahi mutane ma ga suna gudun ka to idan Musa Allah ne yake son sa naga fa bayan kama akwai aljihu to ai na zuba kuɗi ne bayan gaban ma bayan aljihun ne ai ko ina da ka gani aljihu na zuba dala ne to ni dai fata na da dan Musa in yi kika san da ilimi dan ni jahili ne ina je suka masallaka nake ba zan iya masallaka ba idan na je ina za ka a gaba yake Allah a ne ki tabi ki ma ta ga musu jahili ne suka ce ka kanka da yawan masalla inda ya ce Allahu akbar ga ta kaina nake niwa na gina ke baki ta kai baka san me aka ce ba ke wallahi kan kuna da duwan nan Allah ta won waye ne kan ku je wado daga rijiya daga sama ya wuce rijiya sai wannan iska kai na ne kai na ke wallahi ke wallahi so nake idan dan Musa da ke san nan yi ilimi zai koma gida a yanzu za mu tafi ni yanzu wannan rabu wallahi yanzu kaga gida na an kaje ya kai mun kuka saboda in iska Allah yanzu kan dukan wasu da suna yi ta gida na sai da Allah ni kawai ko wasu minti ne guda 5 a bani in je in gyara katangan nan ina wajen wannan a Kaduna mata ta bugo mun waya ta ce wallahi gidanka ya bi Allah ya ke ga ya ake mu ai baka ji ne wani komai ba na ce to ni da nake mun kwankwasiya ba wai dan ta komai nake ni dan kowa yake kwankwasiya wallahi dan Allah ne kowa yake kwankwasiya dan Allah muke mun san akwai ranar dinta yi da suke cewa wani dan jarida dan shege ya buga jarida wai ai kungiyar kwankwasiya ta kasa ja na kuma yana mai da martani na ce ni ba dan Musa nake so ya gina ba mu dan ba kowa ba ba abba gida ba masoyin manzon Allah nake so yawa domin ni kwankwasiya ta da nake ni ba dan al ruwa kai wallahi iska kai kwanakin ba wallahi ina wajen ina da hoto yawa ina jin zaka gani gaskiya ne wallahi ni isa kawai yanzu ina cikin wani yanayi ni ko buhun siminti 5 aka ban na mayar mutsiyatan nan su daina yin magana ai ga yana ya kasa mai da katangan nan wallahi Allah saboda wallahi yanzu ka tura wakili garin mu wallahi iyali na ana ganin sa daga wani ko ta ina ko baki
yau ga idan me suka nada Yana can bayan. ka san iska saboda ni Ya ce, ni "Yanzu wannan ka san me kasu." suka nada ni gidan sarki iskar Kano ni wanda za a ban gora rade mutane ran dai ni ma dai abun gora nan wai ina suka kai ka ne sarautar ina suka kai ka sarautar taka ni ma da wanda nake so a nada Wuri aka ba su. wallahi goro ne haka ni ma da za a nada da sarkin gora Kano ya da rade ina sani zan buge mutum ya sai ya yi wani wani ya tafi kana binnin Kano ne ko ƙauye suka kai ka Wai suka kai ka ni ma yake wa da nada ni wajen gera suna da aka samu ko sha tara ko sha. ai sunan da yawa Duk sun sa mai. ko kace sha girgi ba ko sha ka ko sha ka tafi ko sha shambala ko sha ko sha ta ko sha nu ko shojo ko sha ka sutura bune ko sha ruka Duk wata sha. duk wata sha ni ne Wanda shi da. amma ban da sheda wai abu gida yake to wannan hakorin nawa ne yawa ita ce bai fas ne yaro ya so sallar idi da baban sa mota yace baba ga gada sama ne yace a bakin ya girge wa ya ta bai fas ne Allah kara kana da kowa fa masoya dan Musa ubangiji Allah kara masa zan annabi Allah kara to Allah kara dakta lafiya Allah ka bai dakta ka sanna